sauri a rayuwa ba dan ba a sauri a rayuwa ba Mayya. Nan ne. wani samanci ne za mu ba shi ya fito ya baka manci Allah ya mutu ina. za ka shaf shaf ka je ka fito za ka ga Ita zan biya. Wannan ni na siyo mugunta? Bari don bashi. Oh!